Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. ‘Yan uwa masu saurare na da masu gani na, barka da yini. Ina muku da kuwa fatan alkairi. Ni ne naku na mazanya a har kullum. Amma yawanci mutane sun fi sanin murya na ba fuska na ba. To shine na ce yau zan sanar da ku, zan nuna muku fuska na domin ku santa. Bidiyo na yau na zo da shi ne akan yadda za ka iya shiga gurin taro ko kuma masallaci cikin jama'a yadda baka son wayan ka yi ringin in an kira ka. To na kawo muku maganin yadda za ka yi da an kira ka cikin gaggawa, yadda da an kira ka wai za ta mutu insha Allah. Ga wanda bai man subscribe ya je danna masa subscribe, ya danna alamar kararrawa yadda da na saki sabon bidiyo a sanar da shi. Mu je cikin bidiyon namu gadan-gadan. Misali kamar haka, idan an kira ka ba yadda za ka yi mawaye, yadda za ka yi mawaye taka shi ne ba wani abu ne mai wahala, abu ne mai sauki. Da an kira ka misali tana haka, da ka ɗauke ta ka juya ta, kai misali kai mata haka, kawai za ta ɗauke da kanta. Ba sai ka tsaya kana irin ƙoƙarin ka jawo sama ka sa ta silent ko ka danna gefe da gefe maka yadda za ta mutu baki ɗaya, ba haka za ka yi ba. Kawai ana kiran ka misali tana haka, da an kira kawai sai ka mata haka, shikenan. To nan ne ƙarshen bidiyon nawa. Idan bidiyon ya burge ka sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa yadda da na saki sabon bidiyo a sanar da kai. Ka danna ƙararrawa domin ita ce za ta bani damar da na saki sabon bidiyo su sanar da kai. In ka danna subscribing sai ka danna ƙararrawa sanarwa. Na gode.